ba na tsammanin 'yan Najeriya za su sake yin wani shugaba da suka mara kyakkyawan zato kuma suka ba shi gudunmawa ta lokacinsu da kuɗinsu da duk abin da ya kamata a ba mutum gudunmawa kamar wannan shugaban da yake kai na yanzu. Ba na tsammanin za a samu. Amma daga ƙarshe ku duba ku gani me ya faru. Shin abin da mutane suke tsammanin ya faru na rayuwarsu za ta canza shi ya faru, ko ku a'a mutane yanzu suna ganin cewa ƙara samun lalacewa al'amura aka yi. Shi ma shugaban inda za ka je ka tambaye shi za ka iya samun watakila har yanzu a zuciyarsa tsakaninsa da Allah yana da nufin ya gyaran, amma ta ina zai gyaran? Mutane sun canza shugaban ne, su kuma ba su canza halinsa ba. Da haka wannan ka'idan na inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sai an canza. Kuma wallahi ku rike kwanan watan nan da nake faɗa yau, ina maganan nan 15 ga watan Al-Muharram shekara 1442, na rantsi muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya kai mu shekara ta 2023 idan mutane ba su yi ƙoƙari gurin canja halinsu ba, wallahi in suka sake zaɓar wata gwamnati sai kun ce gara kuma wannan gwamnatin da ta tafi da gwamnatin da za ta zo nan gaba.